Allah dai kara mana lafiya. Ka ce na mutu. Haba. Sorry. An ce ka mutu? Na ce ake na mutu. Gashi kuwa kana shafa hos ɗinka. Babari ma ba babari momo. Ga fa daraktan shi ɗan lokaci. Ke to zan neme ga ita tana da XS Max Jason Senkensis tana da ita kenan in zan canza mata sai in ma magana sai in baka ita sai mu ga abin da za a cika ma kenan sai ka kawo mata doki. Ok, to insha Allah ba da mu XS Max gare ta Jason Senkensis shi da. Ok, kenan kamar tarko ne sai ka cika miki X Max ne. Ok, insha Allah ba da mu don ka tashi kawai mai kasa mun idan zama ya kawo ta daga insha Allah. Haka za mu yi mata insha Allah sati ne. Haka za mu yi mata. Gwamnati yanzu na da daga tahajjud kuma na yi addu'a da Jamila na gudu da Hadiza Gabon da Tumba Gwaska da Fati Washa na ce Allah ya sa su auri miji daya. To isa ka ai me ake cewa ita rayuwa da kake gani aya ce. Zaman duniya duk mutumin da zai zauna da kai da zuciya ɗaya kai kuma ka nemi ka wulaƙanta shi ko to baka isa ka zama wani abu ba a rayuwa. Sannan kuma Allah har gobe akan bayan gaskiya yake shi yasa har gobe ba abin da nake muku magana a kai shine ku dai ku zauna da mutane da zuciya ɗaya kuma ko me za ku yi gaskiya. Duk abin da kaga baka samu ba a duniya wallahi Allah ne bai baka ba wani hassada wani munafurci wani zage-zage duk aikin banza ne.